Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ni ne naku wato Kasimu Umar Jabu. Barka da sake saduwa da ku a cikin wannan gidan TV mai albarka. A yau insha Allahu a kai tsaye za mu tattauna akan abin da ake ce ma proper noun a cikin darussanmu da muke gabatarwa koyar da harshen Turanci a cikin harshen Hausa. Ba tare da ɓata lokaci ba mu kutsa cikin shirin. Kai tsaye kafin mu shiga cikin shirin, idan kai bako ne a wannan channel tamu mai suna Sock City TV, to ka danna mana subscribe sannan ka dauna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Kai liking kuma kai sharing ga 'yan uwa su ma su gani domin su ainihin ƙaru. Kai tsaye idan muka ce ma'anar proper noun menene abinda za mu tattauna kenan. What is proper noun? What is proper noun? Menene ma'anar ita kalmar proper noun a harshen Hausa? Bature ya ce proper noun, Bahaushe shi kuma sai ya ce da wannan kalma din ma'anar sunan yanka. Ina fatar kun fahimce ni. Proper noun a harshen Hausa shine mi sunan yanka. So what is the meaning of proper noun in English language before we come down to Hausa language? So when we say proper noun in English language, proper noun are words used given a particular person, place, or things, and it is always start with capital letter. All the proper nouns start with capital letter. So this is the meaning of proper noun in English language. So when we back to the Hausa language, what the meaning of sunan yanka? Sunan yanka shine takamaiman sunan da ake laƙabawa mutane, wurare da kuma abubuwa. Sannan koyaushe kuma shi takamaiman suna ana fara shi ne da babban baki. Jama'a wannan kadai shine ma'anar abin da ake ce ma proper noun a harshen Turanci, kuma shi ake ce ma proper noun a harshen Hausa. A harshen Turanci, proper noun are words used given in particular person, place, or things, and it is always start with capital letter. When we back to Hausa, sunan yanka shine sunan da aka laƙaba wa takamammen mutum ko takamammen wuri ko kuma takamammen abubuwa. Idan aka ce takamamme, ana duk abin da yake shine na asalinka, shine na asalin wuri, shine na asalin abu kafin komi. To irin waɗannan sunayen su ake ce ma sunan yanka. Kamar me? Kamar kai sai da aka yanka ma rago aka zana ma suna Muhammad. To yanzu wannan Muhammad shine takamammen sunanka. Kamar jihar Sokoto, kamar jihar Kaduna, waɗannan jihohi ne waɗanda haka suke. Since we have said that every name given in particular to person, place, or thing is what we call proper noun. So let's give an example to that proper noun. So the best example that we are going to give on here is the names of the people, like Muhammad, like Kabiru, like John. The names of places like London, like Cameroon, like Ghana, like Nigeria, like Sokoto, like Kaduna. All the names that have been mentioned here are all proper noun given in particular to that places that we have been mentioned. And the Kabiru, John, Jacob, Yakub, and the others are all names in particular given to what? Given to that people. I hope you understand this. So this is what we call name given in particular to a person, name given in particular to a person, name given in particular to a place. I hope you understand this. And the weeks of the day are also proper noun. Week of the days are also what? Proper noun. Like Monday, Thursday, Wednesday, Thursday, etc. Friday, Saturday are all names given in particular to that very days. Month of calendars are also what we call proper noun. I hope you understand this. Are also what? Proper noun, because January, if January 1st, we reach what? February. So we cannot call February as January. That means that January is a name given in particular to that very month. So January, February, March, April, May, up to the December are all names given in particular to that very months. I hope you understand this. So this is what we call proper noun in English language. The example of things. When we say things, we all know what things means. That is abubuwa. So let's give an example with the points that we use in order to call our family members, our friends, and the others. I hope you understand this.
the phone that we are using, definitely you will understand that there is Nokia phone, there is Samsung phone, there is Techno phone, and there etc. I hope you understand this. So this Techno that you have been mentioned is a name given in particular to that phone, because you cannot call Samsung as well as Techno, while you cannot call Techno as Samsung. So all the names of the phones are what are proper noun given in particular to that very phone. I hope you understand this. So if you understand this, let's back to our language. That is in muka ce takamaiman suna, misali sunayen mutane kamar Abubakar, kamar Kabiru, kamar shine sunan yanka, wato sunan da sai da an ka yanka an ka baka. Duk sunan da sai da an ka yanka kai dan adam an ka sa maka shi, to wannan shi ake ce ma sunan yanka, wato proper noun a harshen Hausa. Hakan nan sunayen wurare kamar irin Katsina, kamar irin Sokoto, London, Abuja, waɗannan duka sunayen jihohinmu da sunayen ƙasarmu, dukkaninsu gaba ɗaya sunaye ne na yanka. Domin ai a Najeriya a duk duniya sai ka je ita ɗaya ce Najeriya. Bayan ita Najeriya ɗin babu wata Najeriya, kaga shi ne asalin sunan yankanta. Ina fatan kun fahimce ni, waɗannan duk sunan yanka ne. I hope you understand it. Sannan da continent kamar Africa, kamar Asia, kamar Europe, duka waɗannan suna ne na yanka. Idan an ka zo ga mun ba da misalan abubuwa da misalan mutane, idan aka zo kuma ga misali na abubuwa, kamar yadda na ce irin sunaye na wayoyin hannu da muke rikewa, akwai ire-iren sunan Tekno. Sunan Tekno suna ne da kamfani ya bata, shi a sunan da kamfani ya yanka mata. I hope you understand this. Kamar irin ka ɗauki biro, za ka fahimci akwai eleganza, akwai big. To wannan eleganzan da kace shi ne takamaiman sunan wannan biro, haka big shi ne takamaiman sunan wannan biro. Wannan yana nuna alama shine sunayen kan da asalin kamfanin su ya ba su, sai name given in particular to that bureau. Kamar yanzu misali muka ɗauki littafai, sai ka ce wannan risala ce, wannan ishmawi ne, wannan qawaidi ne, wannan bulugul maram ne, wannan sahihul buhari ne. Kana cewa sahihul buhari an san takamaiman suna ne, wannan shi is a name given to that book. In ka ce risala is a name given to that book. Haka waɗannan su ne ake ce ma sunan yanka, abin da ya shafi abubuwa, sunan yanka abin da ya shafi mutane da wurare, abin da ake ce ma sunan yanka kenan. Sannan kar ku mance, I have told you that